lafazi yau zan gaida Sharifa, kanwa gurin yar faran nan Hasina, ta kasance a cikin fans dina. Kullum aikinta neman waƙoƙina, na ji daɗi ya zinaru Sharifa, buɗe kunnen ki ɗan ji batuna, akan ki ne yau nake nazarina. Hasina ta ce kina zance na, ni masoyi ban bari shi a rana, ƙauna ce ta sake kira aina. Sharifa Allah ya bar mu a tare, zan zo garin ku mu zauna a tare, mu sanya shadda mu fesa turare, har ma Hasina mu zauna a tare, da wataran zani zo neman aure, ku bani Hasina mu koma a tare. Sharifa ce zana so ta raka mu, Sharifa waƙar kina rairawa, na san ko haka na ba da kulawa. Sharifa na san tana da kulawa, ko makaranta ai ba a barinta, bale ma wani ya zo ya taɓa ta. Kana da mu ai za mu yi tsayawa, a cikin kawayenki ba sa'arki, kalar shigarki ba za su iya ba, ke ce Sharifa yar gatan baba, kanwar Hasina ina gaida ki, ni Dauda ne lafazin waƙarki. Sai wata ran zani zo ni na ganki, na san zaki yau min babbar tarba, sai na taho ya 'yar gatan baba.